Ibrahimu, Sheikh Yahya, Masusuka, Musa Mishi, Akallare. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, naimi, fatan ana lafiya ku. Lafiya, Allah wa alhamdulillah. Sheikh, kana kan alfari du dunia duka ana solaranka, inda wancan maku muka saya, mun saya kan maudu'in da muke tafiyar da shi fa'ida na ilimi. Na'am. Bamu samu mun kai karshe ba, muka tike inda muka tike muke son a dora mu. Yesu in an tafi da mu nan kimanin minti 30 sannan mu bar masu tauraron mu kuma su shigo a cikin wannan ainihin shiri namu. Fata fadal Sheikh. Na'am, alhamdulillah rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Satin da ya gabata mun tattauna dangane da abin da ya shafi ilimi a wannan gidan radio mai albarka Alpha Radio dake Kwamasi a kasar Ghana. Kuma muna yi muku fatan alkhairi kamar yanda kuke iyaka kokarin ku na wayar ma mutane kai dan do amma manufar gidan radio shine a wayarwa mutanen kai bangaren harkokin su na rayuwar duniya da kuma lamarin addini. Kuma alhamdulillah al'ummar duniya suna saurara kuma suna fa'idanta. Muna fata Allah ya kara ma wannan gidan radio albarka. Haka suma masu saurare waɗanda wasu bayan sun saurara kuma sukan bugo waya su yi tambayoyi, muna fata duk abun da za mu ji mai amfani Allah ya ba mu ikon amfana da shi. So a satin da ya gabata mun tattauna akan mahimmanci na ilimi. Idan muka ce ilimi kuma abu ne mai faɗi, wanda akwai ilimi na rayuwa, akwai ilimi na addini, kuma dukkan kowane irin ilimi ko da sharri ne a cikin ilimi, akwai buƙatar ka san wannan sharrin don ka kare kanka daga sharrin, kuma don kai ma wani nuni don kai ya faɗawa wannan sharri. Hatta muguwar dubara-dubara ce, don in ka yi ta sau ɗaya ka sha wahala, to ba za ka ƙara yi ba, kuma duk wanda ya yi shawara da kai ma ba zai yi ba. Saboda haka idan muka ce ilimi, to abu ne mai faɗi, akwai ilimi na addini, akwai ilimi na sana'a, akwai ilimi na lissafi, akwai ilimin muka da dama, waɗanda mutum mai hankali mai addini kuma duk ilimin da ya yi, to zai iya narkar da wannan ilimin ya taimaki addini da shi. Na daga cikin abin da za mu yi nuni da shi kaɗan, yanzu gashi muna tattaunawa a nan Alpha Radio, ni ina Nigeria, Alpha Radio na Ghana, masu kira wani yana America, wani yana Ingila, Faransa, Cameroon, ga sunan dai da sauran wurare. To ilimi ne kawai zai iya haɗa mu yanzu mu yi wannan tattaunawa. Idan babu ilimi babu yanda za a yi wannan tattaunawa ta yiwu. Kuma ilimi na kimiyya ba wani abu bane, shine wato biya ma al'umma bukata wadda suke sha, wadda suke shan wahala, sannan bukatar ta biya. To sai a yi abun a takaitaccen abu kuma bukatar ta biya. Idan ba a manta ba, idan za a je aikin hajji, takawa ake kasa, daga nan ana tafiya ko a haujarki ko a haudoki ko wani abu mai kama da haka, ko a taka da kafafuwa, da haka har mutum ya je bakin ruwa ya shiga jirgin ruwa ya tsallaka ya samu ya yi aikin hajji. Idan mutum ya tafi hajji zai zama ƙananan yaran shi ma ba su san shi ba, saboda ya tafi ya yi shekara 5 ko shekara 6 ya yi wannan aikin hajji ya dawo. Kuma akan tafiya aikin hajji lokacin noma zai yi, ka tsaya wata ƙasa ka yi noma sannan ka wuce. Ta wannan hanyar ne ma ya sa mutanen Sudan, ya zama akwai mutanen Najeriya da dama waɗanda dalilin tafiya aikin hajji suka yada zango, wasu suka yi aure wurin, shikenan suka yi ban kwana da mutanensu na Najeriya har abada ba su ƙara haɗuwa ba, wasu sun mutu a can. To yau gashi ta hanyar ilimi sai aka yi jirgin sama, wanda za ka hau wannan jirgin a cikin awowi takaitattu ka isa ƙasar Saudiya
kuma kayi aikin haji idan kai niyya zaka iya zuwa a wannan watan kuma ka dawo a wannan watan cikin wata ɗaya kai ka gama kaga na farko wannan ilimi ne kuma ilimin da zai amfane ka a hudar rayuwa kuma ya amfane ka a bangaren addinin ka ka dauka ga memory da ake dauka wani zai sa waka wani ya sa fina-finan kide-kide kai kuma mai addini kana iya dauko shi sai ka sa karatu ka saurara ya amfane ka ya amfani iyalanka dan haka shi ilimi kwakwalwar dan adam kaman memory ne wanda babu komai a cikin sa empty saboda haka ya danganta ga irin abun da aka durawa wannan kwakwalwa kwakwalwa Allah ya mata fa'idar da za ta iya daukar ilimi da dama sannan kuma sai irin abun da aka sa mata misali yanzu idan aka dauki jariri aka kai shi kasa kasar Saudiya wanda bai iya magana ba aka kai shi cikin Larabawa aka aje in ya tashi koyon magana zai koyi magana ne da Larabci saboda Larabcin shi ake yi a wurin kuma da za a dauki wannan jaririn da ya ce to ba Saudiya za a aje shi ba bari a aje shi Lagos a Nigeria da an aje shi Yarbanci zai koya in za a kai shi Ingila kuma a aje duk dai shi ne in an aje shi a nan kuma babu abin da zai koya sai turanci kenan kwakwalwar dan adam Allah ya bata wani irin memory wanda zaka iya kwasar ilimi da dama kuma idan ka ki dura mata ilimin komai to zaka kara rayuwarka a cikin shirme in kana da wata basira basire sai dai ta bi iska zaka zauna fanko kuma ba wani abu da ya bambanta dan adam da dabba sai ilimin nan domin da ilimi dan adam ya gano cewa bai kamata ya tafi tsirara ba yake sa sutura da ilimi dan adam ya gane bai kamata ya kwana waje ba ta hanyar ilimi ya gano zai yi daki ya shiga ciki ya boye don haka ta hanyar ilimi dan adam ya ga bai kamata dun radda zai ci abinci ran nan zai nemo shi ba yaga ya kamata yayi wani sito da zai iya aje abinci ta hanyar ilimi dan adam ya kamata yaga ya kamata ya zo ya rika yin tsafta don haka kenan ilimi shine ginshikin rayuwar dan adam dungurun baki daya kuma idan mutun ya takaita al'umma suka takaita ilimin su to sun jawo makan su koma baya domin ta hanyar ilimi ake iya samun kowane ci gaba a duniya kuma ka dauka karamin takadiri a yanzu zaka iya samun mutun yayi ilimi na turanci sai ya tafi Ingila ko ya tafi wata kasa sayayya ko makaranta idan yaje zai zama kamar dan garin ne ba bako bane saboda ilimin da gare shi zai iya hudda da mutanen yayi magana da su yayi mu'amala da su amma idan aka samu bai yi karatu ba bai da ilimin komai in yaje ya koma bako don haka kenan mu dawo cikin hayyacin mu mu dauko ilimi mu dora kan faifai mu ga irin muhimmancin shi ta hanyar ilimi da fasaha da basira yasa duk abun da da ake wahala kan shi yanzu abun ya takaice aka daina wahalar sa kar ka manta sadda bature yazo yazo yana dauka hoton ƙwarya da muke amfani da ita yana dauka hoton ludde da yake amfani da shi da ake yin amfani da shi yazo yana ganin dutsin niƙa wanda ake ajewa ayi niƙa ta hanyar ilimi wannan ludden sai aka yi na ƙarfe aka yi na roba yau in ka duba na duma ya bace ƙwariya da ake amfani da ita cikin gida ta hanyar ilimi yau aka waye gari babu wannan ƙwariya sai dai ai amfani da roba ta hanyar ilimi dutsin nikan nan aka kore shi aka yo mi aka yo injin nika da sai ka sa tukunya ta ƙasa sannan ka samu ruwan sanyi aka kore wannan aka kawo fridge da idan za an yi haihuwa ko an yi wata mutuwa sai an rubuta takarda an aika sako wajen sati daya a samu takarda ta isa yau kuma kana rigingine zaka yi text to yau gashi ta hanyar wannan media idan kai ma'abucin addini ne addinin musulunci zaka yada ya ci gaba cikin karamin lokaci yanzu zaka gama muhadara wato zaka gama wa'azi ai posting din shi Facebook a tura shi Twitter a tura shi YouTube a tura shi Instagram gashi nan a Google gashi nan a Alpha Radio don haka kenan ta hanyar ilimi duk abun da kake iya yi zaka iya samun ci gaba a cikin sa
zamu dora kan inda muka tsaya cewa hatta annabawan Allah Allah yana ce musu su nemi ƙarin ilimi. Muka buga misali a wancan lokaci da annabi Musa. Annabi Musa annabi ne na Allah. Na farko annabi Musa ana masa wahayi, akwai wa auhayna ila Musa. Sannan bayan ana masa wahayi kuma Allah na magana da shi, wa kallama Allahu Musa takliman. Sannan bayan ana magana da shi kuma mahaifiyar sama Allah na magana da ita, wa auhayna ila ummi Musa mahaifiyarsa ana mata wahayi shine wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. To anan muka gangaro cewa annabi Musa duk da irin ilimin nasa a satin da ya gabata muka ce to Allah sai ya bashi dama yace mashi annabi Musa tashi ka tafi ƙarin ilimi. Kaga ku wanda Allah ke magana da shi kuma ana masa wahayi kuma mahaifiyarsa ma ana mata wahayi, to sai kaga cewa to ina zai je ya ƙaro ilimi wurin wani dan adam ko kuma wurin wata halitta. To Allah dan ya nuna wa duniya muhimmancin ilimi sai ya nuna mana gashi annabi Musa ya tafi neman ilimi kuma shi ma ya tafi hada almajirin sa. Amma da yayi gaba ya tadda inda zai yi karatu shi ma sai ya koma almajiri, daga nan tafiye kuma ba a tafi tare da almajirin sa ba. Shine wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma al bahraini aw amdiya huquban. A satin da ya gabata muka yi magana kan annabi Musa ya kama hanya tare da shi da saurayin nan abokin tafiyar sa har suka je suka hadu da majma al bahraini, mahadar koguna biyu. To nan wurin aka aiko shi, to sai ya ketare falan majawaza lokacin da suka ketare majma al bahraini. Qala li fatahu atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaban. Sai ce kawo mana abinci mu ci, wannan tafiye mun hadu da nasaban, mun hadu da wahala. Kenan nan kuma ishara ce kan cewa idan mutane suna neman wahala to su ketare inda Allah ya aza su. Kaga anan ce akai falan majawaza, dama cewa yayi an ce mu tafi hatta abluga majma al bahraini, har mu hadu da mahadar koguna biyu. To sai kuma suka zo mahadar kogunan kuma sai suka ketare suka wuce, suna wucewa kawai sai suka hadu da wahala. Kenan idan Allah ya tsarawa al'umma doka yace ga yadda za su yi, da sun ketare abinda Allah ya aza masu to wahala kuma ta same su. Wannan ishara ce ga mai hankali cewa in Allah ya tsaga maka wuri nan zaka tsaya. Amma annabi Musa bai ketare don ganganci ko don sabawa Allah ba, a'a sai dan ya zama izina ga mutanen duniya. To qala, sai shi abokin tafiyar mu annabi Musa yake cewa ara'aita ka ganka in awaina ila sakhrati, inda muka tsaya daidai wajen kan faddutsin nan muka tattara wurin muka huta. Yace fa inni nasitul huta, na manta kifin a wurin. Yace amma wa ma ansanihi illa shaytan, babu wanda ya mantar da ni sai dai shaydan an azkurahu akan in tuna. To nan ko take fatakaza, sai aka ce da aka ce nasiya huta huma din nan, can sai aka ce fatakaza sabilahu fil bahri saraban, nan kuma wattakaza sabilahu fil bahri ajaban. Qal, sai yace zalika ma kunna nabak, wannan abinda muke nema kenan. Fartadda ala asarihima qasasan, to anan ne shi annabi Musa ya hadu da wannan wanda zai ƙara ilimi a wurin sa. Muna summarizing abinda muka yi a baya don tafiyar mu ya tafi daidai kan maganar da muka dora. Annabi Musa ya hadu da abubuwa a wurin na abun ishara wanda bai taba gani ba a ilimin sa, abun ya wuce sanin sa, ya wuce ilimin sa, don a nuna maka ilimi ba a kai karshen sa. Domin kafin ilimin na duniya in an hade shi, Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, duk ilimin na duniya gaba daya Allah ya ce kadan ne na tsakuro cikin nawa na baku. To annabi Musa da suka tafi tare da wannan bawan Allah, tashin farko annabi Musa ya ga sun shiga wani jirgin ruwa, wannan mutum ya kama jirgin ruwan nan ya balla. Yayi masa nasiha yace to bai kamata ka balla wannan jirgi ba, yace to na gaya maka baka iya hakurin tafiya tare da ni. Suka yi gaba,
sai yaga ya hadu da wani yaro sai yaga ya kashe yaron nan yayi masa magana yace ai mun yi da kai cewa duk abin da ka gana yi karka tambaye ni sai in na baka bayani kenan ilimin sa ba irin na annabi Musa bane ke da ma yayi masa kashedi yace fa inittaba'tani in kabini fala tus'alanni an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikran duk abin da ka gana yi karka yi min magana sai in ni na baka labari to an yi na biyu zuwa na uku lokacin da annabi Musa ya ga wannan bawan Allah sun je sun ga wata katanga a wani gari kuma garin nan sun nemi a ba su abinci ma fa abau an yubayifuhuma sai mutanen garin suka kisu an shi bakuncin su ha nan take kawai sai ya ga wata katanga yuridu an yanqadda fa aqamahu ta kusa faduwa ya je kama katangar ya tada kaga fa aqama shi ya tada annabi Musa ido kawai ya samu shi قال شيني مزاكي تبشا لو شئت لاتخذت عليه اجرا كاغا اورين تندا ياسن شي بايي با باي تشي لاتخذنا با سي تشي لاتخذت عليه اجرا ايا كاماتا تباكا لادا yana bude baki sai ya gaya masa sai ya ce mashi to ai wannan haza firaqu baini wa bainika wannan kau shine rabuwa tsakani na da kai to anan ne muka kwana a wancan lokacin a satin da ya gabata a daidai nan zamu dora sai ya gaya wa annabi Musa cewa amma ba za ka juya ka tafi ba sai na baka labari yace sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabran yace zan baka labarin abinda ka gaza yin hakuri a kansa sai ya dora masa na farko yace amma safinatu yace kaga jirgin ruwan nan da muka shigo jirgi kaga na kama jirgin nan na balla shi yace fakanat limasakina yace jirgi ne na miskine talakawa ya'maluna fil bahri suna aiki a cikin wannan kogi yadda za su tafiyar da harkokin rayuwar su amma fa aratu an aibaha yace sai nayi kokarin an aibaha in aibata wannan jirgin yace dalilin da yasa wa kana wara'ahum malikun yace nan gaba za a samu wani mai mulki ya akhuzu kull safinatin zai kama duk wani jirgi da ya gani mai kyau ghasban akan kwace yace to dalilin balla wannan jirgi shi sarkin nan yana neman jirgi mai kyau ne kuma ya ance shi ghasban akan kwace misali kamar aikin kaftan yanzu kaga kaftan in suka ga sabuwar mota kar ita ce za su yi bincike a kanta amma in ta riga ta tsufa amma wani wuri ya balle ko sauraren ka ba za su yi ba to wannan shi yana da wannan ilimin cewa to akwai sarkin da za a yi nan gaba wanda zai kama jirage masu kyau in ya ga tsoho kuma ba ruwan shi da shi kenan akwai haraji wanda zai dora masa ko ya anshe jirgin duka kamar yanzu aikin kasan kaga ana iya dora maka haraji ko kuma a anshe abun ma gaba daya to shi ya tausaya ma waɗannan miskinan ne ya anshe ya balla wannan jirgin dan da shi sarkin yazo an kawo ballalle zai ce a ba irin sa nake nema ba ina fata an fahimci karatun kaga kenan balla jirgin nan a matsayin taimako ne amma shi annabi Musa bai san haka ba kenan wannan yana nuna maka muhimmancin ilimi domin da aka ce wa kana wara'ahum nan gaba a ka'ida shine in wara'a zuhur ta biyo bayanta to tana nufin baya ne kamar a ce wara'a zuhurihim amma in aka ce wara'a zuhur ba ta biyo baya ba to tana nufin kuma gaba ne za a yi abun ina fata an gane yawwa shi yasa aka ce mutane sun kyale wa yadaruna wara'ahum yawman saqilan yawman saqilan kaga yana gaba unin kiyama ba wai an wuce shi bane a baya to sannan sai yace wa ammal gulamu amma kaga yaron nan wanda kaga na kashe yace to ba haka kawai dan zalunci na kashe shi ba fa kana abawahu mu'minaini iyayensa mu'minaine guda biyu uwar mu'mina ce uban mu'mini ne amma shi kuma yaron fajiri ne kuma uwayen nan suna son yaron nan saboda haka duk abunda yaron nan zai dora su akai ba za su kauce ba dalilin kauna sai yace to mu kuwa fa khashina sai muka ji tsoro an yurhiqahuma duguyanan kai ya kallafa musu ƙetar iyaka wa kufran da kafirci dan haka inde yaron zai rayu da uwayen
to wajibi ne sai ya halakar da su wannan wani ilimi ne da Allah ya ba wannan bawa yace fa aradna sai maka nufin an yubdilahuma a wata kira ay yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan Allah ce sai maka nufin mu basu wani yaro na kwarai tsarkakakke na kirki wa aqrabaruhuma wanda yafi tausayi ba amma hada shi da wancan nan shi ma ashe wannan abu da yayi shi a matsayin taimako amma bai yi shi da karan kansa ba nan gaba ayat za ta ba mu labarin wahayi akai masa yayi hakan yace wa ammal jidaru kaga bangon nan wato katanga da kaga nazo na tada yace fa kana li gulamaini katangan nan ta wasu yara ce yatimaini marayu guda biyu fil madinati a cikin wannan garin wanda muka nemi su taimake mu a bakunci basu taimake mu ba yace wa kana tahtahu kanzul lahumā yace a kalkashin wannan katangai akwai taskar waɗannan bayi na Allah guda biyu waɗannan marayu nan arzikin su yake mahaifin su ya tona yasa domin wa kana abuhuma salihan domin mahaifin nasu mutumin kirki ne amma fa arada rabbuka ubangijinka yana nufi shi Allah kenan ayyabluga ashuddahuma su isa matsayin karhin su wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik su hidda wannan taskarta su da mahaifin su ya boye masu wannan rahmatan min rabbika rahama ce daga wurin ubangijinka kenan idan an kalli abun su idan mutum mutumin kirki ne Allah yana taimakonsa a cikin zuri'arsa koda bayan ya mutu sai dai wani abu na jarabta a rayuwa wanda ba a rasa ba sannan kuma wannan abun da ya faru duk abun da ya aikata bai yi don kansa ba yace wa ma fa'altuhu an amri ban yi haka da umarnin kaina ba sai da Allah ya bani umarni yace in yi sannan nayi yace zalika ta'wilu ma lam tasdi alaihi sabran yace wannan shine fassara abinda ka kasa yin hakuri game da shi dan haka wannan kissa ta annabi Musa tsakanin shi da wannan bawan Allah da suka yi tafiya tare gabaki daya tana nuna mana mahimmancin ilimi da kuma biyayya ga inda zaka yi ilimi da kuma ilimi ba lalle kullun ya zama abinda ka sani za a gaya maka ba ilimi ya gaji a gaya ma abinda baka sani ba baka taba ji ba wannan shine ma karuwa a cikin ilimi amma a gaya ma abu kace tunda nike ba taba jin wannan ba to ba shi ya nuna wannan abun gariya bane ina fata an gane sannan Allah dan ya nuna mana mahimmancin ilimin a wannan ayoyin na gaba kuma sai yake nuna mana to ta hanyar ilimi ake yin jagoranci domin duk kasar da masu karamcin ilimi suka jagoranta to kasar za ta durkushe za kuma ta lalace za a rasa kawo wasu tsare-tsaren da kasar za ta ci gaba shi yasa ba a aza mutum jagoranci dole sai in ya cancanta ka dauke shi tun daga kan kansila har zuwa chairman har zuwa matsayin gwamna har zuwa matsayin shugaban kasa dole ku tabbatar mutum yana da abubuwa guda biyu kafin ya jagorance ku ya zama yana da ilimi kuma yana da amana ilimi da amana su ne hanyar jagoranci domin annabi Yusuf da ya kamfe na abashi minister sai da ya faɗi waɗannan abubuwan guda biyu yace qala ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim yace ku sanya ni a matsayin minista na albarkatun kasa yace na farko inni hafizun ni mai kiyaye amana ne ba yadda za in taba kayan wani yace alimin kuma ni mai cikakken ilimi ne saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu su ne hanyar jagoranta al'umma ya zama kana da ilimi kana da amana idan ya zanto kana da ilimi ba amana za ku iya amfani da ilimin ku ku waware dukiyar kasa ku wasashe ta ku gina kanku da waɗanda kuke so ku bar sauran talakawa cikin fitina fadace-fadace yaƙe-yaƙe zaman kashe wando rishin masana'antu gurɓacewar tarbiyya dalili ku kanku kuka sani ilimin gare ku amma ba ku da amana idan ya zama kuma akwai amana to ba wai tunanin kanku kawai za ku yi ba za ku riƙa yin tunanin al'ummar ƙasai ne baki daya kullun tunaninku ya za ku yi al'ummar ku su ji sauki
ya za ku yi al'ummar ku su yi ingantattar rayuwa, wace hanya za ku ilimtar da al'ummar ku, ina kuka ji labarin wani ci gaba a wata ƙasa ku ɗauko shi ku kawo ƙasar ku, wannan shine amana in ta hadu da ilimi ta hanyar haka ake jagoranci. Anan ayoyin gaba suka nuna mana haka, wa yas'alunaka an zil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu zikra. Akwai bawon Allah zal qarnayn wanda Allah ya bashi matsayi ga ilimi, ga amana, ga kishin al'ummar shi, kuma yayi amfani da ilimi ya jagoranci al'umma kuma ya nuna musu ba yana nufin gina kanshi ba, yana nufin taimakon su. Yace inna makkanna lahu fil ardi, lalle mun bashi zal qarnayni matsayi a bayan ƙasa, wa atainahu min kulli shay'in sababan, kowane abu mun bashi tsanin da zai iya isa ga wannan, ga cimma nasara ga wannan abun. Kuma duk inda yake son zuwa to yana da hanyar shi ta tafiya, imma wani abu ne yake hawa, Allah ya ce yana da sabab da ke kai shi wannan wurin. Fattaba sababan, sai ya bi sababiyyar tahiyar shi, hatta iza balaga magriba shamsi, Allah ya bashi mulki gabar da yamma, kudu da arewa, amma bai zauna ba, kewayawa yake cikin ƙasar ya ga ina ne matsala al'ummar shi. Ba irin yanzu bane a zaɓe ka majalisa, idan ka gudu a kara in Najeriya ne, ka gudu Abuja, in Nijar ne, in ka tafi Yamai, idan Kamaru ne, in ka tafi ina, in ka tafi Yaounde, ya zama duk ƙasar da kake, in aka zaɓe ka da ka tafi Yarkota kai zaman ka, ba ruwanka da talakawanka, sai zaɓe ya kusa, ka sawo musu omo da sabulu da buhun shinkafa da masara saboda ka rena musu wayo. Wannan bai daga cikin amana, da ka ɗauki abu ka ba mutum ya sa hannu ya lashe, gara ka koya masa hanyar da zai bi ya inganta rayuwar shi, gobe shi zai taimaki wani. To anan shi zal qarnayn da aka bashi wannan matsayi to bai kwanta ba, yana cikin tafiya, hatta iza balaga magriba shamsi, har sai da yaje inda rana ke faduwa, wajadaha, sai ya same ta taghrubu tana boyewa, fi aynin hamiatin, a wani idon ruwa na laka, wa wajada indaha qauman, sai ya samu mutane a wurin, sun ga jagoran su ko sai suka kawo mashi kuka. Kulina, sai muka ce ya zal qarnayni imma an tu'azziba wa imma an tattakhiza fihim husnan. Qal, sai shi koye bayani yace amma man zalama, duk wanda ya zalunci, fa sawfa nu'azzibuhu, zamu azabtar da shi, summa yuraddu ila rabbihi fayu'azzibuhu azaban nukura, sannan a maida shi zuwa ga ubangijinsa, ai Allah ya masa azaba, azaba ta kyama. Sai ce wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaul husni, aw tikra'a jazaan lil husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra, yace wanda yayi imani ya zama mutumin kirki kuma to lamarin shi zai taya da sauki. Kenan nan kuma ana nuna maka jagoranci dole sai ya zama akwai horo, hukunta masu laifi. Idan ya zamto kai jagora ne amma kuma dalilin tausanka ya sa duk wanda ya laifi ba a hukunta shi, to wannan shi ma kashe ƙasa ne. Ya zama ga mutum an kama shi dan fashi da makami ne, ya kashe al'umma, ko mutum dan ta'adda ne, yayi ta'addanci ya kashe al'umma, ko irin wannan abubuwan da za a samu a ce ai wata mata ta kashe mijinta, ko a'a miji ya kashe matarsa, ko wani abu mai kama da haka, in ya zama ba za a hukunta mai laifi ba, to kuma ƙasa sai ta zama headquarter ta laifi. Shi yasa duk adalcin zal qarnayni yace qala amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu summa yuraddu ila rabbihi fayu'azzibuhu azaban nukura, dan haka idan mutum tausan shi yayyawa a ka'ida ma ba za a sa shi alƙalanci ba, saboda za a kawo mutum cabe cabe da laifi ya kashe jama'a, yayi ta'addanci, idan yazo gaban shi ya fashe da kuka yace ran kai dade a taimake ni, mata na uku, ƴaƴa na 15, yana iya cewa to yanzu nan dole a tausaya mashi. Kaga wannan gaba ɗaya ƙasa ta lalace tunda ba za a hukunta mai laifi ba. To don haka zal qarnayni yayi wannan magana yace wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaanil husna, aw taqra'a falahu jazaul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusran. Saboda haka bayan ya gama da inda rana ke faduwa kuma sai ya tafi, summa taba sababan, sai ya tafi hatta iza balaga matli ash-shamsi, sai da yaje inda rana ke fitowa,
wajadaha sai ya same ta tatlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitran. Tana fitowa daura da wasu mutane wanda tsakanin su da ranai lam naj'al lahum min duniha sitra, ba wani shamaki suna ganin shi. Sai Allah ce kazalik wa qad ahadna bima ladayhi khubran, Allah ce mun kewaye da labarin zalkarnai ne duk abubuwan da yayi, zamu ba ku su dalla dalla dan ya zama izina a wurin ku. Akwai abun lura ga duk wanda Allah ya ba jagoranci a cikin wannan ayi. Zalkarnai ne ji irin matsayin da Allah ya ba shi, amma kin zaunawa yake kewayawa yake cikin al'umma shi yaga ina matsala take ya magance masa ita. Wannan shi ake kira jagoranci. Bayyuwa a baka mulkin al'umma shikenan ka je capital ka shige ka kunna AC ka yi kwanciyarka a ce ana kidnapping wuri kaza ko ana can ana kashe al'umma ko ana ta'addanci, ya zama ba ruwanka kai dai tunda da kai da iyalinka da zuri'arka komi sai dai ka ganshi ga television ka ce kai shago mutanen nan wana jin wuta. Wannan yana daga cikin lalacewa kuma baka cancanci jagoranci ba kwata kwata. To anan zalkarnaini ya je inda rana ke fitowa kuma gashi ya je inda take faduwa, sun matta ba a sababan sai kuma ya tafi. Hatta idza balaga baina saddaini, a wata qira'a baina suddaini, yace wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla, sai da ya tafi ya je ya samu daidai inda wata katanga take wadda take da tsari tsakanin al'umma bayanta. Wato in aka ce suddain shine wani abu da ya sha makance tsakanin wasu al'umma da wasu, shi yasa ake cewa waja'alna min baini aidihim suddan wa min khalfihim suddan, sai aka ce fa aghshaynahum fahum la yubsirun, a wata qira'a saddan ba suddan ba. Ina fata an gane. Qalu, mutanen nan sai suka ce ya zalkarnaini ya kai zalkarnaini, inna ya'juj wa ma'juj, lalle ya'juj da ma'juj wasu al'umma mufsiduna fil ardi, mabarnata ne a bayan kasa. Fa hal naj'al laka kharjan, muna tare muna tare. Na'am, suka ce fa hal naj'al laka kharjan zai yi inda in aka call yaji. Muna tare muna tare. Ta mu ci gaba. Muna tare. Eh, lokacin ansa waya ya kusa. Na'am, sai ya ce fa hal naj'al laka kharjan zai yi mu baka lada tax, in aka ce kharjan shine tax a yanka wasu kudi a ba mutun. Yace ala an taj'ala bainana wa bainahum suddan, shine ka sanya shamaki tsakanin mu, a wata kira saddan a sa wani shamaki tsakanin mu da wannan al'umma wanda zai zama shamaki na dindindin, ba yadda za a yi su zo su cutar da mu. Ba sai ce a'a, ba ina jira ku bani kudi ba, ba ina jira ku bani wani abu ba. Ma makkanni fihi rabbi khairun, abunda Allah ya bani na matsayi shine mafi alkhairi daga abunda kuke tunanin ku bani. Saboda haka duk wanda Allah ya ba jagoranci to yayi kishin al'ummarsa ya kalli wannan matsayin da Allah ya bashi shine mafi alkhairi, da Allah ya so sai ya zama shine talakan su ne sarakunan. Amma tunda Allah ya bashi mulki to ya zama mai kishin talakawan shi, da ya kama kishin su to kawai sai dai kaga su ma suna kishin shi, shine hal jazaul ihsani illa al-ihsan. Bayyuwa baka kishin al'ummarka kuma kace su rika kishinka, kuma kace su rika tausanka, su rika sonka, su rika zabenka, in kai to su rika daga ma hannu suna jinjina ma, wallahi sai dai su jefo ka da dutse. Domin duk abin da ka gani mutum shike sawowa kansa da kansa, wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Sai ya ce to yanzu tunda kuna so in sa maku wannan katanga ta shamaki, ya ce fa a'inuni bi quwwatin, ya ce ku taimake ni da ƙarfafa, a nemo zaratan ƙatti, ya ce aj'al bainakum wa bainahum radman, zan sanya tsaro tsakaninku da su. Ya ce atuni zubaral hadidi, ku bani guntaye na ƙarfuna, shine kamar a ce rodi yanzu shine zubaral hadid. Kaji an ce wata qatta'u bainahum fataqatta'u amrahum bainahum zuburan, zuburan shine guntu guntu, to atuni ku bani zubaral hadidi, guntayen ƙarfuna. Wannan rodi da aka bashi hatta idza sawa, har sai da ya daidaita baina swadafaini, tsakanin duwatsu guda biyu. Ga rodi, rodin an gitta shi tsakankanin duwatsu,
To daga nan me ake nema? Bala. Sai yace to unfuku ina so ku zuga. Sai aka ci gaba da zugawa da rodin da karfin sai da suka yi jajawur hatta shine hatta izaja alahu naran. Sai da suka koma wuta suka yi jajir kenan. Bala. Sai yace to atuni ufrig alaihi kidran. Ku kawo man dalma a zuba dalma. A dauko dalma a zuba bisa wannan abu da aka zuga ya ja walda ta tabbata kenan ba jiya aka zo da ita ba Qur'ani ya kawo magana walda technology yace famasta'u ayyazharuhu yace ba su da ikon su hau wannan katangai wa mastata'u lahu naqban kuma ba su da ikon hudata na'am she na'am na'am na muna tare to shek ka bidi wuri ka tsaya saboda mu ba masu saurara dama su ma su shigo a ciki to alhamdulillah na saurara ka bidi wuri ka to wurin da zamu tsaya shine muhimmanci wato na jagorancin da aka samu mutun da takawa da tsoron Allah da kuma ilimi kaga nan ga amana yana da ita ta lura da al'ummar shi dai kenan na biyu kuma ga ilimi yana da shi har ya kawo musu fasaha ta yadda za su yi kira wato su sha makance wata matsala da ta zame su to maimakon ya kama bugun gaba yana barazana sai yace qala hadha rahmatun min rabbi tawadi'u kenan a same ka kuma babu kurari sai yace to wannan rahama ce ta daga wurin ubangiji na yace fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkan a wata qira'a dakka'a wa kana wa'du rabbi haqqan yace idan kuma alƙawarin Allah yazo na tashin alƙiyama to wannan katangar kuma za ta dawo ta rushe saboda haka nayi maku wannan abu ku sani cewa Allah ya ba ku kariya na yadda za ku gudanar da rayuwa amma kuma Allah idan ya tashi ta da duniya ba wai katangar ba duk duniyar ma gamawa zai yi da ita kenan ya gama abun kuma yazo yana yi masa wa'azi saboda haka ina ganin anan zamu dakata a cikin wannan shiri na muhimmancin ilimi don mu ba masu kira dama mu ji abin da suke tafe da shi na gode Sheikh muna gode ma kwarai dama za ka iya kai ma ka shige shi amma gabanin haka mu da shi wani kola in kana so ka ainihin yi magana da ainihin Sheikh koko ka samu ka mutanen Sheikh kai da su ku dubi ta ku tafi da lamari yanda ya kamata kariya ka nemi su kan wannan number na Ghana 0244819391 nan za ka samu hutane mu na ainihin Ghana sai ma kai ka su ko Sheikh Yahya Masifika muke tafi a wannan lokaci ne albarka kan 0504111006 haka kuma 0322395053 to mun samu kola na farko salamu alaikum na'am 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 wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh na'am na'am da ka taurare shi eh wanje abin da yace ba me yake cewa ah baka ji abin da yace ba eh yace wanda Allah ya ma baiwai ilimi kuma baka da hakuri zama da mutane ne shi kuma ina maka yin shi gaskiya ne lalle hakuri yana da muhimmanci a cikin rayuwa duk wanda Allah ya ba ilimi bai ba hakuri ba to kusan mu ce ilimin dungurum da aka bashi bai yi masa amfani ba domin annabi Muhammad Allah mai girma da daukaka ya gaya masa tabima rahmatin minallahi linta lahum saboda tausayi na daga wurin Allah yasa kai annabi ka tausasawa waɗanda kuke tare da su walau kunta kai annabi da ka kasance fazzan mai mugun hali ne غليظ القلب ما يكورن حشي wanda in yayi hushi bai hucewa yace lam faddu min hawlika da sun watse sun barka dan haka sai Allah ya gaya wa annabi fa'fu anhum kayi masu afwa ga abinda suka yi maka naka na kanka
wastaghfir lahum laybin da suka yi ma Allah kuma ka nema musu gafara kuma washawirhum fil amri kai shawara da su a cikin lamari abinda zai sa dan adam hushi laifin nan guda biyu ne imma ya zama shi akai ma laifin ko kuma ya zama Allah akai wa to in shi akai wa laifin shine fa'fu anhum kai musu afwa idan kuma Allah akai ma wastaghfir lahum ka nema musu gafara dalibanka ne saboda haka duk mutumin da Allah ya ba ilimi yayi hakuri hata mara ilimin ma yayi hakuri shi hakuri da shi ake samun cin nasara kuma hakuri shine Allah ya yawa wani kirari idan aka auna aikin ka lahira sai aka ga aikin ka bai ida isa a sa ka rahama ba amma kuma ga ka mutun ne mai hakuri amma an samu na kasu cikin aikin ka Allah ya ce to inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabi Allah ya ce za a cika wa masu hakuri ladar su ba tare da an yi lissafi ba dalilin hakurin ka sai Allah ya ma ciko ya ce a kai ka aljanna Allahu akbar wannan shi ne magana Assalamu alaikum wa alaikum salam sunan ka da inda kake kira na'am ina sauraron ka na matsayin ne malamin da ke muhadara ya kira wa ta fara ta yi hawa ci ta yi hawa ci ta ka ta ce wai wanda ke wanda ke wanda ke ya ya ta ba da ba ta mutum ne mai mai na'am Sheikh da fatan ka saurare shi yawa naji rabin magana sa na farko da yace ina matsayin malamin da ke muhadara ya kuma ƙara cewa ina matsayin malamin da ke wa'azi to abin da ya faɗa na gaban wannan ne ban ji ba amma naji wannan to wai malamin da ke alfari da ilimi kowane lokaci yana muhadara yana nuna cewa kaman a zo a yi takara a zo a zauna a yi muqabala ya wannan matsayi kuma yake to na farko shi ilimi abu ne na tawadi'u da kwantar da hankali amma akwai abunda idan baka dage kai kokari ka nunawa mutane illa abun ba suna iya su dauke shi da wasa kaga annabi Muhammad mun san mutun ne mai tawazu a bangaren ilimi amma sai gashi yana cewa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin ku kawo hujjojinku in je kuna da gaskiya ina fata an gane yake cewa idan qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana yace wa in kuna da wani ilimi to ku kawo ilimin naku mu gane ina fata an gane da suka faɗi wani dalili a cikin at-taura sai yake cewa qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin to ku kawo at-taura ku karanta mana mu ga wurin inde kuna daga cikin masu gaskiya saboda haka na farko ilimi yana da buƙatar tawadu kar ka nuna kafi kowa ilimi Allah baya son alfahari domin annabi Muhammad kansa yana cewa rabbi zidni ilman Allah ya umarce shi yace ka rika roƙon ƙarin ilimi kullun dan haka Allah ya hana alfahari ba ga ilimi ba in kudi Allah ya baka kakai alfahari in mulki Allah ya baka kakai alfahari in ilimi Allah ya baka kakai alfahari in ƙarhi na jiki ya baka kakai alfahari duk abinda Allah ya baka ba na alfahari bane ayi tawadu amma kuma a bangaren wa'azi wajibi ne a ga yawa mutane gaskiya amma shi alfahari haramun ne na'am so na kai ma naka ana wa na'am Naam alaikum salam. Naam. Ana kun ba da
Na saurari farko da ƙarshe tsakiyar sa ban ji ba don naji yayin addu'a da fatan alkhairi sannan kuma daga ƙarshe yace muna so mallan ya ƙara mana bayani saboda haka tsakiyar shine ban ji ba shi zaka ga mun abinda yace na'am wai yana son bayani kan yajuju wa majuju na'am ƙarshen rayuwa an ce za su bayyana haka shi faru To Allah yayi maganan su bayan wannan sura sai can cikin suratul anbiya'i yace hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju wa hum min kulli hadabin yansilun yace in kaga haka waqatarabal wa'dul haqq fa idza hi shakhisatu nabsarul ladina kafaru ya waylana qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun saboda haka baya dama wuri biyu ne akai maganan su nan an yi maganan wato fa iza da yace wa tarakana ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'din kenan nan inda aka fara magana su kenan ta farko da yace nan gaba hatta iza fut da yace qalu ya zalqarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi yace fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum suddan ko saddan duddaye ne to akwai malamai da suka yi ijtihadi ijtihadin su cewa a technology ne yanzu irin na banu isra'ila akwai kuma waɗanda suka yi magana cewa a ai mutanen china ne akwai kuma wasu da suka ce a ai wannan katangar yanzu an ma rushe ta babu ita akwai kuma waɗanda suka ce a wasu halittu ne akai yan kanana da manya-manyan kunnuwa wato in suka shinhida kunne daya kasa sai su ruhe daya to shi kuma Allah abin da ya gaya mana yace idan dai karshen alkiyama yazo hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju har lokacin da za a bude ya'juju wa ma'juju su fito wa hum min kulli hadabin yansilun a kowane tudu zaka ganshi su suna gudu abinda Allah ya fada kenan a wurin duk sauran bayanai to na malamai ne waɗanda suka yi amma nan dai gashi abin da Allah ya fada kuma da ma Allah ya fadi sharuɗa da dama na tashin alkiyama yace idza shamsu kuwirat wa idza an-nujumu kadarat wa idza al-jibalu utilat wa idza al-jibalu sayyirat wa idza al-isharu utilat wa idza al-wuhushu hushirat wa idza al-biharu sujirat wa idza an-nufusu zuwijat wa idza al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idza as-suhufu nushirat wa idza as-sama'u kushirat wa idza al-jahimu su'irat wa idza al-jannatu uzlifat sai aka ce alimat nafsun ma ahdarat dama akwai sharuɗa na tashin alkiyama sai kaza ya faru sai kaza ya faru sai kaza ya faru amma kamannin ya'juju wa ma'juju kace dogaye ne a'a koko gajeru ne a'a manyan kunnuwa gare su bai cikin abin da za a tambaye ka lahira shi kuma Allah yana so ka dage diddiki kan abin da za a tambaye ka lahira wanda in baka san shi ba wuta kai ina fatan an gane an gane ta wasu Na ji tambayar sa Naji tambayar sa. To, tambayan da yace to me hukuncin malamin da kuma ya tsayaye karatu ya nemi ilimi amma in yazo zai yi karatu kullun sai ya rika cewa ka san ni na san ka wato yana guga zana a wurin wa'azin sa.
na farko wannan a addinin musulunci ba daidai bane, ba a ayyana wani mutum zalla akan wa'azi, akan yi wa'azi ne ya shafi kowa da kowa. Kada ya zamto kana ware wani mutum ya zamto wannan danshi kake yi, karshe yana iya komawa guga zana ba wa'azi ba. Amma a Qur'ani Allah ya ba da sunayen ma mutane da dama waɗanda aka kira su, waɗanda dalilin laihin da suka yi. An zo magana Fir'auna ya ce wa inni la azunnuka ya Musa masuhura, sai shi annabi Musa ya rama ya ce qala laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair, ya ce wa inni la azunnuka ya Fir'aunu masburan. Kaga anan an kira sunan Fir'auna. Sannan annabi Ibrahim wa qala Ibrahim li abihi azara, ya kira sunan azara kai tsaye. Sannan kuma ya kira sunan Samiriyu kai tsaye. Sannan an kira sunan Hamana kai tsaye. An kira sunan Abi Lahab kai tsaye. An kira sunan Karuna kai tsaye. Akwai waɗanda aka kira sunan su lokacin safkar Qur'ani don ya zama izina. Amma ga ayyukan bayi yanzu ba a warewa kan mutum ɗaya. In ya zama kan mutum ɗaya, to sai ya zama wani dalilin haka ma sai ya ki fahimtarka. An ce ai mu mutanen duniya wa'azi ne gabaki ɗayan su, shine Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. In ka tashi mai wa'azi kakka ware mutum ɗaya, kakka dauke shi matsayin guga zana, yi wa'azi ga al'umma duka. Bayan shi ma ai akwai masu irin wannan halin, idan kai gaba ɗaya to su ma za su amfana. Ina fata an gane. Ba mamaki kila wanda yayi abun in a Najeriya yake, kila nan yake Katsina inda nake, sai na yi wa'azi na rika ce ma wani anan Katsina, ka san ni na san ka. To akwai mai irin halin a Ghana, akwai mai irin halin a America, akwai mai irin halin a Saudiya, kuma ya tabbata ban san shi ba. To sai na zo ina cewa na san ka, ka san ni. Shi na Saudiya tunda ya san bai san ni ba, ban san shi ba. Shi ma wanda ke Ghana kila a wani ƙauye yake yana irin wannan halin, ya san ban san shi ba, saboda haka sai ya dauka ba da shi nake, bai ci gaba da halin shi. Dan haka ai makowa wa'azi kawai. Na gode. Sai abin da wani dan uwa daga Najeriya yace yana fatan alkhairi, yace yana sauraron mu a cikin Najeriya, sunan shi Malam Gayya. Wai na gaida kai Sheikh. Eh Malam Gaye kenan, Allah ya saka masa da alkhairi, to mu ma muna masa addu'a alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Yan kuri sunan ka da inda kake kira? Alhaji Muhammadu Bisharu da ko da kuwa. Na'am. Inda ba ba Allah ta yi ta da kuwa. Amin. Ko kuma ga da kuwa ta ba ta da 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 alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Da fata kana ka saurare shi. A sai ka mai ta mana wannan shi. Yace mutum ne Allah ya mai baiwan ilimi. Na'am. Baiwan ilimi da Ubangiji ya mai. Sai Allah ya bashi buje mai buje, kuma kan ilimin ya gina rijiya ana amfani da shi. Na'am. To sai wani ya mai maganan banza na bace rai. Na'am. Sai ya kulle rijiyan ya hana mutane a ibarwa, yana haka kamar wannan mai ilimi ya dace wannan abu. Wato wannan za mu iya kiran shi karamcin ilimin ne. Ilimin ne akwai karamcin shi ko karamcin aiki da shi, cikin biyu za a samu ɗaya. In ma ya zama ilimin ba a yi da yawa ba, in ma ya zama ilimin an yi shi da yawa amma kuma an samu matsala ba a aiki da shi. Kuma ita zuciya ɗungurin ba a biye mata, in za a biye mata to duk abubuwan da aka yi na alkhairi za a rusa su ne gaba ɗaya. Na farko duk wanda ya yi ilimi sosai, to ya san a suratul insani an ce innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Masu ciyarwa mutanen ƙwarai ko menene za su taimaki wasu da shi, za su ce la nuridu minkum jaza'an,
ba mu neman sakamako a wurin ku wala shukuran balle godiya hatta na gode ba ruwanka da ita in mutun ya ce mun gode Allah ya saka da alkhairi dan kansa in ma bai fadi ba dan kansa saboda haka kada mutun ya sake yayi abu ba wai ya amshe ba gori ma kawai Allah ya hana masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun Allah yana magana kan duk wadanda Allah ya hore ma abu to su yi taimako dan Allah kar su jira godiya kuma kar su sake su yi gori kuma kar su ansha wannan abu na'am na'am malam za ku ci waya ho na karshe to a daukar karshe na'am kare na saurare shi daidai cewa yayi bai yiwa mutun yana wa'azi yazo gidan radio yana cewa a fito ayi muqabala in ba akwai wani abu da ke faruwa na kila yana yin wa'azin wasu kuma suna ganin ba daidai bane to kaga daidai ne a hadu a tattauna ayi muqabala yace shin akwai wannan a musulunci koko babu yana buƙatar niyya haya masa suka in yi bayani akan haka lalle akwai wannan a musulunci Allah ya bada dama a hadu ayi tattaunawa ta addinin musulunci kuma Allah yana son kowa ya wanke zuciya idan za a zo tattaunawai kawai wannan ya kuduro haushi da niyyar duk abin da aka faɗa ba zan yarda ba shi kuma wancan ya kuduro cewa dole sai naje na kadawa ne wannan abin da ya faɗa tabbas daidai ne akwai shi a musulunci za a iya wanke zuciya wannan ya taho da dalilansa shi ma wannan ya taho da dalilansa a zanna a kawo dalilai idan mutun ya hika dalilai ka anshi abin da ya kawo in kai ka hishi dalilai shi kuma ya ansa in kuma ku duka Allah bai sa ku ka fahimci juna ba to wasu masu sauraro za su iya fahimta kuma za mu iya haduwa mu tattauna kan abubuwa guda biyar a cikin biyar din nan rabi mu fahimci juna rabi ba mu fahimci juna ba to sai mu hadu abinda muka fahimci juna mu yi aiki akai saura kuma mu yi ma juna uzuri kowa ya aiki da abinda ya fahimta a hankali ana tayi har Allah zai sa a gane amma haduwa a tattauna wannan daidai ne a musulunci Allah ya bada dama ma yace wajadiluhum billati hi ahsan kuma hatta kafiri da mumini ma an tattauna ga annabi Musa da Fir'auna da suka hadu sai da suka yi kala tara kala Fir'auna ma rabbul alamin kala rabbus samawati wal ardi ma bainahuma in kuntum muqinin suka tattauna kowa ya kawo dalilansa kuma har aka hadu aka ce to a hadu a zo ayi muqabala ta taro akai muqabala kuma annabi Musa ya karya Fir'auna saboda haka wannan akwai shi a musulunci Allah ya yarda mun gode a nan ga shirinmu na wannan mako nan za mu sayar da shi saboda shirinmu da yake gaba kuma mu samu mu dora magana na karshe shine a har kullun addinin musulunci yana jawo hankalin al'umma akan kyautata zamantakewa da yi ma juna zaton alkhairi misali kamar wannan tambayoyin da al'umma suke yi kama suna da alaka da masu wa'azi zai zama kila akwai wasu al'umma can daban ga abin da suka fahimta wasu al'umma can daban ga abin da suka fahimta to ina son su malamai a tausaya wa mabiya akwai mabiya waɗanda idan ka sake ka dauki zafi lamba daya to su sai sun kai shi lamba 10 don haka akwai buƙatar a riƙa ma juna kyakkyawan zato duk addinin nan ana yin shi don Allah dalilin kungiyarmu ba daya ba daidai bane ka zo ka kafirtar da ni dalilin bambancin fahimta ba daidai bane ka kafirtar da ni ka dai kawo dalilanka ka kawo hujjojinka ka kasa kan faifai dan adam yana da hankali kowa sai ya amfani da hankalinsa ya dauki abin da ya natsa kansa wannan shine bayanin da nake son yi Allah shi taimake mu amin amin to nan za mu koyar da kai in Allah ya kai sabon mako karfi 9 a lokacin agogon dana a Najeriya karfe 10 za mu sake zuwa
mazauna kamar yanda muka yi makan musari Allah ya saka maka da alkhairi amin assalamu alaikum rahmatullah to jama'a masu sauraron mu Sheikh Yahya masu tsaka kenan mu da shi muka zauna yau muna